Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake sancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 71 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishadinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A hankali Iman ke tafiya tana kallon Sadiq da ya kusa gate saboda saurin da yake. Kafin ta fita kofar gida har ya shiga motarsa ya wuce. Ta bi motar da kallo sannan ta juya a sanyaye ta koma fat ɗin inna. Mama Hadiza da har lokacin ta ki sakin fuska don ba ƙaramin ɓata mata rai abinda Iman ta yi ba. Tana shigowa falon kuwa ta dinga hararar ta fuska ɗaure. Iman na ganin haka ta sunkuyar da kai ta wuce bedroom ɗin inna da jikinta ya sanyi. Inna ta bi ta da kallo sai kuma ta kalli Mama Hadiza ta ce, to ba shi kenan ba ta sallame shi ta dawo, amma kina neman mai da ƙaramar magana babba saboda rashin tsoron Allah. Har shi Sadiq ɗin ya fi kowa sanin tsakaninsa da Mujahid, kuma yaro ne mai hankali da nutsuwa. Tunda nake ban taɓa ganin yaro ta tun duk abinsa bai rufe masa ido ta yake kamar ba bai san ciwon dukiyar ba. To bayan ni har kuma ba za ku huta ba? Da aka ce miki Hadiza, ita dai Mama Hadiza ba ta ce komai ba, ta yi takumi. Ina ta taɓa baki ta ce ni dai ba ruwana. A dinga kyakkyawan zato domin Allah. Sai ka ce wacce ta faɗa kan wani ƙato can akan titi. Wannan ai yayanta ne Mujahid. Mujahid ya mike yana kallon Mama Hadiza ya ce, to na gaishe ki Mama, Allah ya wuce gajiya sai na shigo gobe. Ina na kallon shi ta ce, amma kai dai Allah ya zuba maka shegen rowa Mujahid kamar uwarka. Banda haka ina laifin ka rugo mata 'yar gasasshiyar kaza nan da 'yan lemo. Ka wani shigo gansansan da kai sai kai. Inda iso ya fi ka kenan. Mujahid dai bai tanka mata ba ya nufi kofa ta ce, to na yi magana ɗazu baka ce komai ba. Ina fa da labarin abin da kai ma siya ma lokacin bikinta. To ita Iman ko don ba uban ku ɗaya ba, na ga har yanzu shiru baka yunkuro ba. Kyawunsa dama kawai ka bata kuɗin, ni na san abin da zan mata da shi. Kar ka siya mata komai, ba abin da Amadu da Bukar ba su yi mata ba. Kuɗin zai fi mata amfani gaskiya. Ya juya ya kalle ta ya ce, in zan bata abu ai ba yakin sani ba jiya. Sai ka ce mahaifiyarta ba ta kusa. Daga haka ya fice daga falon. Inda ta riƙe ba tana kallon Mama Hadiza ta ce, ke me yake nufi kenan? Kada ba zai ma 'yar uwarsa komai ba, bikinta sukutum da guda. To bari dai in zuba ma sarautar Allah ido. Amma wallahi in har Mujahid bai ba da gudunmawa mai kauri bikin Iman ba, lalacewa ta same shi duniya da lahira. Kuma ban san da wani ido zai kalli ubanta ba. Washe gari ya kama Laraba da direba ya ajiye su Iman a salon. Mai wajen da kanta ta mata gyara bayan ta gano amarya ce. Banda kallonta babu abin da ake yi a salon din. Dan gaba ɗaya kyau ta yi sosai. Ta yi wani haske sai kyalli take ko ina na jikinta kamar balarabiya. 20,000 abu ya ba su na gyaran gashi su 3. Don Ummi da Rahama ba su yarda sun biyo su ba. Da kyar Maryam ta lallaba Iman ta yarda a yi mata kitso a gashinta. Iman har ta mance rabon da ta yi kitso. Haka dai ta daure aka rangaɗa mata kitsonta ƙanana mai kyau. Sai kusan azahar suka kira direba ya zo ya maida su gida. Sosai gida ya cika da jama'a na kusa da na nesa. Duk da sai Juma'a ne bikin, amma kai kana ganin jama'ar gidan ka san ya ce guda ɗaya za a yi ma aure, kuma ga bikin ya haɗe guda biyu gaba ɗaya. 'Yan uwan Amma suna gidan da su har da 'ya'yansu. Antuma duk
Duk 'yan uwanta na kusa da na nesa sun iso. Bakin ciki kamar zai kashe Umma kwata-kwata ta ƙi yarda ta fito daga ɗakinta. Har da sa makulli daga ciki abin duniya ya tari ya yi mata yawa. Anya auren nan ba za a yi shi ba kuwa? Tambayar da ta dinga yi ma kanta kenan. Wata zuciyar tana tabbatar mata ba za a yi ba, ta zuba ido kawai. Sai Iman na koma gida da awa ɗaya mai lalle da anti ta kira ta zo gida yi mata lalle. Inna ta gama zuba ma Iman farfesun da anti ta aiko mata da abinci kenan. Mai lallen ta shigo tare da Maimun. Maimun ta ce inna mai lalle ce, inna ta kalli mai lallen da damuwa ta ce na ga jaraba. Ko abinci ba bata ci ba, kyau lalle baiwar Allah. Tun safe take garari a titi. Wai gyaran gashi yanzu kuma daga ta fito wanka na zuba mata abinci. Sai ki zo ki ce kin zo lalle baiwar Allah. Ba fa ta ci komai ba. Mama Hadiza take falon ta kalli mai lallen ta ce ɗan hakuri ta ci abinci yanzu ta gama. Yanzu ta gama anti. Mai lallen ta ce to zan jira ta a waje da raka ta fita. Inna ta harari Mama Hadiza ta gefen ido ta ɗau abincinta ta tafi ɗaki domin kai ma Iman tana cewa abu dai munafunci ba a son faɗin gaskiya. Na mata magana gaskiya kin wani kwantar da murya kina mata magana. Salon min kallon fitinanniya ko? Iman ta gama saka kaya kenan na ta shigo ta ce ki ci abinci ki nutse kafin ki fito wani shegen lalle. Ba ruwana da gantalewa. Ko lallaba miki lallan ma bana yi da kaina ba cikin dare. Daga haka inna ta juya ta fita. Maryam na kallon Iman da ke zafarar abincin da inna ta ajiye mata ta ce, ki ba ni lambar Sadiq in kira shi, ashi ya kamata ya baki kuɗin lalle da kitso ba sa abba ba. Iman ta kalle ta sai kuma ta yi murmushi ta ce a'a ki kyale shi ba bukata. Haya baya riga ya bata. Maryam ta ce kamar gaske. Tun zuwan mu ƙasar nan ban ga ya kira ki ba Iman. Akwai abin da yake faruwa bai kamata ki yi shiru ba gashi jibi ɗaurin aure ki cuci kanki. Iman ta taba baki ta ce ni ban ci baran ce komai ba Maryam, kika san uzurin shi. Maryam ta shiru tana kallonta da mamaki. Iman ta miƙe ta rufe abincin dan gaba ɗaya ta kasa ci. Tun satin da ya wuce gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. A hankali Maryam ta ce baki ci komai ba abincin nan Iman. Iman ta ce mai lallen tana jira na an jima zan ci. Daga haka ta fita a ɗakin. Maryam ta bi ta da kallo. Bayan 'yan mintuna ta ɗau wayarta ta shiga duba number Sadiq tana gani ta yi dialing. Har ya gama ringin bai ɗauka ba ta sake kira. Nan ma bai ɗaga ba kwashe lambar ta ana ta wayar ta ajiye. Ta miƙe ta shiga gyara ma inna ɗaki. Tana gamawa ta dawo ta zauna ta dauna ta wayar ta yi dialing ɗin number Sadiq. Ba ɗau lokaci ba yana ringin ya ɗaga. Shiru ta da farko sai kuma ta masa sallama ya amsa ta ce Sadiq ya ce na'am. Ta ce wai menene wannan canjin ɗabi'un naka da kai gaba ɗaya kasa ta shiga ma. Ya dan yi shiru kafin ya ce da wa nake magana. Ta ce ka fara amsa min tambayata. Ya ce ba na tunanin yanzu. A ɗan fusace ta ce kar ka gaya min magana. Wato kai gam dama. Sai da ka riga ka same ta za ka fara wulakanta ta tun ba ta shiga gidanka ba ko? To wallahi ƙarya kake Iman ta fi ƙarfin haka. Domin ka kawo sadaki kuma jibi ɗaurin aure ba yana nufin har ta zama taka ba. Ya katse ta shi ma ya ce to ki ce mata ta yi zuciya ta gaya ma iyayenta ta fasa auren kawai. Sai a maido min da sadaki na. Ina tunanin hakan zai fi. Ba ki kira ni kina gaya min banzayen maganganu a waya ba. Daga haka ya katse wayar. Maryam ta dinga kallon wayar da mugun mamaki nan kwa zuciyarta cike yake da tantamar. Anya Sadiq ɗin da ta sani ne wannan. Anya Sadiq ɗin da ya siya mata waya ne mai tsada take mafarkin mallakar wayar kwanaki da suka zo Najeriya kawai. Dan ta yi masa addu'ar Allah ya bar shi da Iman ne wannan.
Mikewa ta yi cikin ɗaurewar kai ta fita a ɗakin, a falo ta da Iman. Mai lalle na mata lalle, inna ta matsar da kujeranta gefe ɗaya ta lullube su ta kwashe kafet ɗinta. Wai kada a goga mata lalle a cuce ta kamar yadda ta ci. Zaunawa Maryam ce tana kallon Iman lokaci ɗaya ta ji tausayinta ba kaɗan ba ya kama ta. Kawai miƙewa ta yi ta fice daga falon da ƙarshe. Sai kusan magariba Iman ta wanke lallanta da ya yi kyau. Ba kaɗan ba ta taffat ɗinsu ɗauko hijab. Don inna ta wanke mata gaba ɗaya wanda ta taho da su. Shirye-shiryen Mother's Day za a yi gobe kawai a gidan. Bata ga kowa a fat ɗinsu ba, ta wuce ɗaki ta ɗauko hijab ta fito. Maryam ta ji ta ce Iman, da sauri ta kalli direction. Da ta ji muryarta ta ganta zaune ita kaɗai a dainin. Karasawa ta tana kallonta ta ce, me yasa kika ce ba za ki lallan ba? A takaice Maryam ta ce ba komai. Iman ta ce amma fa jiya kin ce za ki yi. Maryam ta ce fasawa ne, zauna mu yi magana Iman. Iman ta ja kujera ta zauna tana kallonta. Maryam ta ɗan yi shiru sai kuma ta yi ƙasa da murya ta ce, kin san me Iman? Iman ta girgiza mata kai, gabanta na faduwa. Maryam ta ce, ina son ku zauna da inna ki yi mata magana yadda za ta fahimce ki. Ki ce mata dan Allah ta yi masa magana. A daga bikin nan zuwa wani lokaci. Kallonta kawai Iman ke yi. Maryam ta girgiza kai ta ce, wannan ba Sadiq ɗin da na sani bane Iman. Ki rufa mu kanki asiri, ki yi ma Iman na bayani. Ita kaɗai za ta yi masa abba magana su daga bikin nan. Wallahi idan kika auri wannan Sadiq ɗin, za ki rayuwa wacce ba ta da daɗi. Gaba ɗaya gadara yake, yana ganin ya gama samun ki. Dama ɓoye miki halinsa na gaske yake da farko. Kin san yadda muka yi da shi a waya ɗazu da na kira shi. In ji dalilin canjin da yake yi. Iman da har hawaye ya kawo idanta ta girgiza kai a hankali. Maryam ta ce min yayin ce miki idan kin isa ki faɗa masa ba kin fasa auren, a dawo mishi da sadakin shi. Sosai gaban Iman ya faɗi, ta dinga kallon Maryam, zuciyarta na bugawa. Maryam ta girgiza kai cikin sanyin murya ta ce, ni dai bana fatan ki auri Sadiq ɗin nan gaba ɗaya. Ba shi da mutunci ko kaɗan. Hallaka ki kawai zai yi Iman, ki haƙuri. Komi san da kike yi mishi ki samu inna ki gaya mata abin da ke faruwa. A san abin yi tun da sauran lokaci. Iman ta fara kuka hankali cikin sanyin murya ta ce, ina son shi Maryam, shi ma yana sona. Ba na son wani abu ya shiga tsakaninmu. Sai kuma ta fashe da kuka sosai, ta haɗe kanta da dainin cikin rawan murya ta ce, maybe dai kawai gajiyar biki ce ya yake jin haushi haka. Ni dai na yi mishi uzuri, wannan ba Sadiq ɗin da na sani ba ne. Na san idan mun yi aure za mu koma yadda muke da insha Allah. Da mugun mamaki Maryam ke kallonta ta ce, kina cikin hankalinki Iman. Ina gaya miki ga abin da mutum ya ce ki ce idan kun yi aure za ku dawo yadda kuke da. Iman ta rago tana kallonta, hawaye na sakowa idanta ta ce, ina son shi a haka Maryam, kawai ki taya ni da addu'a. Allah ya mai da shi yanda yake da. Bayan haka, bayan duk bakin da suka taho daga waje daban-daban, sai a ce an fasa aure. Idan shi bai fito ya faɗa musu ya fasa ba, ina ganin babu wani dalilin da zai sa mumi haka. Mikewa Maryam ta yi tana mata wani irin kallo ta ce, baki da hankali. Iman ta tashi da sauri ta ce, please wannan ya zama ya kasance tsakanin ni da ke. Ban ga dalili mai ƙarfi da zai sa in ce na fasa auren nan ba. Don Allah kar ki sake kiran shi. Ai zan zauna da shi ba ke ba. Ina son shi. Shi ma kuma na san yana so na. So please mu bar maganan nan. Daga haka Iman ta bar dainin ɗin Maryam ta bi ta da kallo baki buɗe. To yan uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku fi salam, kwana lafiya.